Ana saka dan kallo gano ruwa ne. Auta ma ta zama nan ko? Ai komai ka mu wajen. Kama ka zo da wata bulo ko? Ka zo da wata. Yau ya zama ai da ki za ka maso wani ne. Ya kai ina wannan yaron nan? Wanne? Shi ma ya mutu. Sagwa? Shi ma ya mutu. Bai mutu ba. Shi ya mutu. Ai aka bar shi yanzu a matsayin ya mutu. To na ce mai taho shi aiki ne. Ya mutu. To. Kai ga mu kashe mutanen mafi da na kuma yi a cikin gari ba dole yana nan ba. Mana. Amma a can ya mutu. Haka da cikin gari ai duk kuna nan dama. Dan ni dai an ka ga tun nan na mutu ya kare. Lokacin na dawo gida lafiya launin gida. Wannan abu ma da zai faru. A gidan ya mun zo mun yi fashi. Muna fira da kai. Wannan ya suna wannan fim din. Wallahi faragici. Rikici? Yawwa mun zo wuce ne muka. Allah kamar na a hankali fa. Kana ji na? Mun zo wucewa ne. Muka ga ana wannan aiki. Okay. Allah ko za ka yi sanan muna wannan channel ne za ku dinga haskawa. Za mu ɗora shi a channel ɗin Nura Imrana. Nura Ko kuma Imrana. ku je ku yi sacin ɗin Firgici. Rikici ko? Insha Allah. Ni ma Za mu kaina da sake nazo. shi za mu sake shi ranar Idi insha Allah. Ba idi da babu sallah kenan. Babbar sallah. To in dai na fahimce ka. Sai na fahimce ka za a sake shi. Karfe nawa za ka sake shi da wannan rana? Za mu dinga sakin shi karfe 8 na dare. Na dare? Insha Allah. To masha Allah. Dama ni ma na zo wucewa ne na ga kuna wannan makeup din. Ina godiya sosai. Yawwa. To ko ni ma dai yanzu a bani sun ne a wannan aiki. Za a baka mana. Za Allah. a aura ma matar yar Fulani. Kai? Za ka Masha Allah. likita yi mai allura biyu. Amma allura biyu? Kai ina. Ina da na mutuwa. Kai ina. Ina da na mutuwa. Ina. To wai bara a ma allura da ba za ka Amma mutu ba. ni ko ina da wata tambaya. Ina ji. Shin wannan makeup din da kuke yi in mun ganshi a film mun dauka gaske ne ai. Ai Ake wannan surkullen ne. To ba ga shi ba Wallahi, likita ne yake haɗa min. abun Ba likita gani ne? ba. To har da to kana ganin auta ma ita ma mamman namun take ta yi. Auta? Eh. Kana nufin auta auta dai wanda na sani? Mana. Wanda na ji ana Ga su aukar da ki uban da kaka. kai ni ko zan so na ga wannan Ga su aukar. Mubarak ga su Bangis yan rana. Yan target. Ya ce auta? Gama garin mugun dan makulli ba. Allah. Kaya wale. Okay, wannan wale. film din kenan. Ai na ga tallan film din. Gaskiya ne. Gaskiya. Ni ce auta amma su Cameraman. Safiya Isa Autares. Aukare. Gaskiya ne. Dama kina makeup ne? Dama kina makeup ne? To gashi dai ka san komai harkar industry in ya kama. Zuwa Komai iyawa kake Sai yi. ka zama sai Ita ka ni zama wannan za a iya dan min fasa makeup. Sosai Amma kuwa. ni ina so in koma kamar wani dan jariri za a iya? A da gudu ma. Da gudu? Ai zan iya mai da kai kamar yanzu aka haifo. Allahu akbar. me sunan ta tace ga magarin muku dan makunni Sai ni. Dan sake faɗi ga wannan yana abin mu ne nan. yana daga Dan sake faɗi. Yana digowa. Sunan da na fito a cikin fim din kaikayi Ehe. ko ma kan mashekiya shine gama garin mugun dan makulli. Mu je. To shi ke. Allah to ku gyara. tare da yawala wancan